Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yanke wa Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara a hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne a ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifin hudu da ake tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake yi masa akwai zargin tayar da tarzoma a jihar Kano ta hanyar wa'azinsa. Bayan an same shi da laifuka sai mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da za a yanke wa malamin. Bayan ɗan lokaci kuma sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukuncin. Sai dai kafin a tafi hutun, Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ya yi magana ta ƙarshe inda ya ce bai san lauyan da ke kare shi ba kuma baya neman afuwa saboda a cewarsa bai aikata laifin ba, kuma ya nemi a gaggauta yanke masa hukunci. Mai shari'a Sarki Yola ya ce malamin yana da kwana 30 don ɗaukar ƙara idan bai gamsu da hukuncin ba. A ranar Juma'a 16 ga watan Yulin 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zarginsa da ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Cikin ikirarin da Abdul-Jabbar ya yi a wa'azukan da ya sha gabatarwa, wadda kuma ake tuhumarsa a kanta, har da maganar cewa Annabi Muhammad ya yi kwacen mata mai suna Safiya daga wani sahabinsa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce malamin ya gaza kare wannan da'awa ko ikirari da ya yi da karɓaɓɓun hujjoji. Ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano, Farfesa Mamman Lawan Yusuf Fari, ya faɗa wa BBC cewa sun gabatar da shaidun hudu don tabbatar da laifin da suke zargin malamin da shi. Ƙari akan hukuncin kisa da kotun ta yanke, ta kuma ba da umarnin ƙwace dukkan littattafan da Sheikh Abdul-Jabbar ya gabatar don kare kansa da su. An bayyana littattafan da suka kai kusan 200 waɗanda shehin malamin ya yi amfani da su yayin zaman muƙabala da aka gudanar a watan Yulin 2021 da zimmar kare da'awarsa. Kotun ta ba da umarnin a miƙa littattafan ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, kotun ta haramta saka karatuttukan malamin a dukkanin kafofin yaɗa labarai na jihar, tare da baiwa gwamnati shawara ta ɗauki duk matakin da ya dace kan wadda ya saba